ga wanda yake neman aiki ba shi da aiki ko kuma ya gama makaranta ne yake neman aiki ko kuma a'a shi bai ma da aikin ne ba ma a makarantar ya gama ba yana da neman aiki ko kuma yana so ya yi aure ko kuma yana so dai yana neman kasuwancin shi yake neman Allah ya buɗa mai gurin kasuwancin shi ko kuma abubuwa sun tsaya a kasuwanci da duk abin da mutum yake nema talauci ne ya dame shi da duk abin da mutum yake nema na jalabin alkhairi to wannan sirri duk wanda ya rike shi mujarrabi ne sahihun an jarraba kuma insha Allah ana samun mafita a duk abin da ake nema bi iznillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا أمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkanmu da wannan lokaci barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka kar a manta in yau ne farkon haduwarmu da kai a wannan channel din to kar ka manta da kai subscribe sannan a liking wannan bidiyon namu sannan kar a manta da danna bell na kararrawa ta yadda duk lokacin da muka daura wani sabon sirri insha Allah ku ne farkon da za ku fara gani a yau mun zo muku da wannan tsaraba duba ga tun da muka gama kawo muku lokuta ba mu daura wani sirri ba sai muka ga ya kamata mu fara da wannan mujarrabin sirri wanda an jarraba shi kuma ana samun mafita alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sirri mujarrabi ne na jarraba da har na mai da wayannan surori sun zama ma kawai lazimi na karanta su saboda sirri ne wanda ni kaina na ba mutane da yawa an gwada kuma alhamdulillahi kowa aka ba mu sirrin ina godewa dama kuma Qur'ani kowa ya san Qur'ani waraka ne ga dukkan cuta mafita ne ga duk wani kunci kamar yadda muka ba da shawara akan duk wasu masu neman jalabi to su riƙi dafa'i duk wani mai son mafita a rayuwa ko kuma rayuwa ta yi kunci harkoki ne a wurin sana'a ya tsaya wanda da ba haka ba abubuwa dai sun yi kunci damuwa ya damu mutum to gaskiya duk wani mai neman mafita a komai to ya riƙi dafa'i don saboda dafa'i a kullum duk wanda ya riƙe dafa'i to sai ya fi ka jalabi saboda shi dafa'i yana zuwa tare da jalabi amma jalabi in mutum ya riƙe jalabi shi kaɗai jalabin ne zai zo shi kaɗai shi ma to kuma ka san duk lokacin da kake cikin walwala kake cikin komai cikin walwala da komai to yakan sa idan mutane kuma ya dawo kanka wasu za su dawo wani idan mutane zai dawo kanka to wani fa ba sai ya ma asiri ko kuma wani wannan ba akwai kawai kambun baka su hassada da su menene wani ma bare iya yin asiri ba shi zuciyar shi bare ma iya zuwa ya ma mutum asiri ba amma kuma a'a irin hassada dai ka san da yake kullum yaƙi nike da shaidan to da hassada su kambun baka da su wannan dai da kuma shaidanu da ba a rasawa mutum wani abin ma gashi mujarrabi ne za a kawo maka amma ka gwada ka ji shiru ga mutane da yawa sun gwaggwada to a kullum mu burinmu ya zama mun kawo sirri kowa ya gwada kuma ya samu biyan bukata kowa ya gwada ya samu biyan bukata shine za mu ji daɗi har mu ci gaba da wannan kawo muku to gaskiya maganar gaskiya sai mun rike dafa'i dan dafa'i kullum duk wanda ma ya rike dafa'i har ta ratsa shi to gaskiya ba za ku ga yana shiga cikin wasu damuwa ba ma da zai dame shi to a kullum dai mu rike da dafa'i shine shawara to wannan sirri ne na surori guda biyu da ake karanta su har zuwa kwana 40 wanda ko aiki kake nema dan da yawa da aka ba su wannan sirrin gaskiya wasu a satin da suke farawa ma za ka ga sun samu mafita dan akwai wani da na ba sirrin nan yake cewa akwai wani da yake bin shi zai koya mai aiki ne zai koya mai aiki amma shekara ɗaya kenan yana bin shi
ya ma ya saurare shi, baya so ma ya mai magana. Amma ya ce ran da ya fara aikin washe gari sai ga kiran wannan akan ya zo su fita aiki. Ya zo kuma suka fita aikin, ya ce kuma ya sha mamakin kuɗin da ya bashi, gashi dai ya je koyan aiki ne. Ya ce shekara ɗaya yana bin shi ya wannan. To kar da tsawaita muku, wannan sirri mujarrabi ne, kuma duk wanda aka bashi sirri na ayoyin Allah, na roƙon Allah, to dama Allah ya ce ana inda zan na abdi bi, ina nan inda bawa na yake zatona. To a kullum mu zama masu yaƙini ga abin da muke yi, ya samu mu samu cikakken yaƙini ga ubangijin da muke roƙa, wanda insha Allahu ta haka ne za mu samu biyan bukata a koyaushe. To wannan sirri ba wani sirri ba ne mai wahala, amma mai wahala a gurin wasu. Don wasu suna ganin su yi abu zuwa kwana 40 suna ganin kaman ba wannan bane. A'a, to amma irin wannan sirri da za a baka ka yi shi har kwana 40, to insha Allah wani abu ne wanda insha Allahu a wannan lokutan wani sirri ne da zai shiga jikinka. Maimaita abu ai yau da gobe ya wuce wasa, bari kuma sirri ne na alkur'ani mai girma, wanda mun san dai girma alkur'ani. To wannan sirri ne na surorin alkur'ani guda 2, wanda har in mutum dama ya iya wa'annan surori ba za su wuce minti 5 ba a kullum ma, ko bayan sallan asuba ka sa za ka ringa karanta su, sun ka gama daɗewa kai minti 10 a karanta su zuwa kwana 40. To insha Allahu aiki kake nema, a'a gurin ma kasuwancin kake so ka samu, ko kuma ka gama karatu aiki kake nema, aure kake so ka yi, ga duk bukatan da mutum yake nema na jalabi, in yayi wannan sirri da duniyan da yake so, insha Allahu wannan sirri ana samun mafita. Kuma na faɗa muku cewa wannan sirri mujarrabi ne. Na jarraba wannan sirri, na jarraba daga baya ma kawai ya zama ma na ma daina tunanin wai ko zan yi kwana 40, a'a na ma rike shi kawai karantawa lazimi kawai, saboda tasirin wannan sirri, tasirin shi kuma sirri ne mujarrabi, an jarraba sosai an samu. Ba wasu sura bane wayannan, sura ne suratul talaq da suratul tahrim ake karanta su kafa ɗaɗɗe kullum zuwa kwana 40, wanda insha Allahu mutum yana da ƙarfin ijaba a satin da ya fara karantawa, insha Allahu sai ya ga haske akan abin da yake nema, suratul talaq da suratul tahrim kafa ɗaɗɗaya zuwa kwana 40, wanda duk wanda ya rike wannan insha Allahu, kamar yadda muka lissafa, makaranta ne yake so ya samu mafita yadda zai yi makaranta, mutum ne mai son makaranta, yana son makaranta, ya gama ko secondary school bai san yadda za a yi ya fara jami'a ba, ko kuma a'a ya ma gama jami'an ne yanzu shi maganan aiki yake nema, wani aiki yake so, to in Allah ya yarda, ko kuma aure mutum yake so Allah ya kawo mai yadda zai yi ya samu aiki da zai iya rike iyali, kuma ya rike kanshi da duk dai abin da ya shafi rayuwar aure, da duk dai kasuwanci ne kake so, sannan kasuwancin kana so Allah ya baka, ya ma zaɓi wani kasuwanci ne zai dace da kai, wanda mutum ko da ma baka iya ma kasuwancin ba, kana so dai Allah ya baka dai abin da zai rike ka a rayuwar duniya, to insha Allahu duk wanda ya riki wannan sirri zai samu mafita. Sirri ne mujarrabi. Allah ya sa mu dace, Allah sa duk addu'o'in su zama karɓaɓɓu, sannan Allah ya ba mu cikakken yaƙini ga duk addu'o'inmu, sannan mu samu karɓuwa a koda yaushe. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.